to ƴan uwa yan dariƙa ga nasiha daga Allah tsakaninmu da ku, nasiha dan ku gyara, domin ba kwa cin mutuncin Qur'ani. Kuna ganin darajar Qur'ani ya kyankyashe ku. In kana neman alaramomi ka shiga cikin yan dariƙa zaka samu sun fi kowa alaramma. Shi yasa kuke kallon Qur'ani da mutunci, kuke mana uzuri, mu ma muke kallon ku da mutunci, muke muku uzuri. Amma idan irin wannan nasiha ta zo dan ku gyara, ku amfana, shi yasa za mu yi muku nasiha da ita. To nasihar gare ku ‘yan uwanmu ‘yan ɗariƙa, ku kallaci wannan ayar da ido na adalci, ba wadda na fassara ba, wadda zan fassara yanzu. Saboda me ku ɗin kuna mana nasiha ta hankali, ta adalci, wadda in mun ga ba daidai ba mu gyara. Shi yasa mu ma za hal jaza'ul ihsani illa al-ihsan. In kai rashin mutuncin duk da an haife ka da shi, mutsunta muka iya mu ba su koya mana ba, za mu iya aro mu ma mu rama, mun san shi. To amma tunda ku kuna daraja Qur'ani, kuna mutunta Qur'ani, kun san darajar Qur'ani, Ɗahir Bauchi ya ɗora ku akan Qur'ani, albarkar Qur'ani ya ci, har yanzu ma shi yake ci, ƴaƴansa na ci. To kar ku biye shedanin Yahudawa karnuka, kuna wulakanta Al-Qur'ani. Idan gyara ya zo a ayar Qur'ani, ku yi ƙoƙari ku gyara, mu gyara. Ga gyaran daga Allah. Kuma ku bi ayar. Sai ya ce wazukur rabbaka, kai ɗin ka riƙa ambato ubangijinka fi nafsika, a zuciyarka, taraddu'an, tare da ƙasƙan da kai, wa kifatan, da ɓoyewa. Ba tsalle ake ana kiran ya la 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 la, ba haka ake ba. Mu mun san malaman ba sa haka. Masu yin hakan mabiyan ne wanda kuma suke da ƙarancin sanin ya ake zikiri. Zikiri gaskiya ne, ba ƙarya ba ne. Wanda bai zikiri ma jahili ne, bai da imani. Amma ga gyaran, tararru an ya ce wa kifa ko? Sai ce wa dunal jihari, banda ɗaga murya. Min alƙauli a wajen zancen. Kuma misali zan iya maka wanda za ka iya mun uzuri don ka gane kuma kai mun adalci. Ya za ka ce ina cikin karatun nan sai ga sirikina ya zo gurin nan. Ina zuwa sai aka ce sunan shi Abdulhadi, dan ba zan ce mati ba, sirikina nake magana. Sai aka ce sunansa Abdulhadi, dan Allah sai in dinga daga murya ina Abdulhadi Abdulhadi. Ya zan yi da yasa na shiga gida. Ba ma daga murya ba, kila hada zallo ina Abdulhadi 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 Abdul. Sha za ka haukace. Yo na haukace, ko ya sallama da ita kafin tashi karatu, ce ki zo da safe yaro ya samu. To aje mun sulki babanka, irin wannan kiran za ka yi masa? Ba zai yi ba. Haka yake? To aje mun babanka, matsa sama kaɗan. Annabi in yana raye, ya aka ce in gamu gaban annabi? Annabi ba Allah bane, ku lura. Yace la tarfa'u asawatakum fawqa sautin nabi. Kai, ba wai Allah ba, annabi ma in kuna gabansa kar ku daga murya. Shin a nan gurin da nake magana ba akwai Allah ba? Ba gaban Allah nake ba? To sai ya ce nan gurin kuma zan daga, ya Allah la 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 Allah Allah. Akwai bukatar gyara. Malaman naku fa babu wanda zai wa babansa haka, ba wanda zai wa sirikinsa haka. Da manzon Allah yana raye ma in kai mai haka, sawa zai inda asibitin mahaukata ma a kai ka. Domin ayar da ya saukar, aka saukar masa, ya gaya maka la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi, to zaman banza kake a majalisa annabi, baka san ma daraja annabin ba. To ina da mai gaba ɗaya Allah. Zikiri gaskiya ne, amma ba ɗaga murya ake ana rawa da tsalle ba. Har wasu shaidanu su rena muku hankali, a rika sa tramol a ruwan da ake sha, wai ka a gaji. Wannan aya wa dunal jahari minal qawli, banda bai ɗaga murya minal qawli irin na maganar da ake yi.
Allah tawaru'u ake da kaskan da kai ud'u rabbakum taradduan wa kufiya innahu me la hibbul me sunan su yan ta'addama masu daga murya suna kiran Allah. Kun ga mu yanzu wani ya san muna zikirin ne to muna yi wallahi kullum, saboda ba sai mun zo gaban ka mun daga murya mun yi tsallan ba, ga yadda aya ta ce mai zikirin. In ka ji mutum yana zikiri bid'a ne, jahili ne, kare ne. Zikiri ba bid'a bane, illa iyaka gyaran da muke so abokan zaman mu ku yi kenan. Daga murya a kira Allah matsayinsa ya wuce nan. Daga murya a kira sunan Annabi Muhammadu matsayin Annabi Muhammadu ya wuce nan. Kamar yadda ba za ka kira siriki ko surika ko uwa ko uba ba. Wannan aya ku je ku duba ta, la tarfa'u asawatakum. Gaban wa? Gaban Annabi, da Allah da Annabi waye halicci wani ne jama'a? To sai shi bawan Allah, Annabi bawan Allah ne, sai Allah ya daraja shi, ce kar ku daga murya, ina da Allah. Wannan shine gyara, ba kuma tozarci bane, domin kuna biyo mana ta hanyar gyara ne, mu ma shi yasa muke biyo muku ta hanyar gyara. Bil gudu wal asal, kuma a riƙa yin zikirin da asuba da kuma bayan la'asar. Asal shine ba wuce bayan la'asar, lokacin da rana ta sanyi, shine muke cewa maraice ko? Wala takun, to kun je inda hadarin yake. Kai da aka sa ka wannan zikirin, ka yi tawari'u, ka ɓaɓɓoye, kar ka ɗaga murya, kar ka zama minal gafili na cikin shashashu. Gafilu, soku, aka balarabe ke cewa la takun gafilan. Li'annal gafila la yadri qima ahadin. Aiwa gabo bai san kima kowa ba. To kuma kima Allah nan ake gaya maka. Yanzu wannan aya bata koya mana zikiri ba dan Allah.